Bismillahirrahmanirrahim. Al'adun wasu kashi na 11. Har 11:30 babu abinci babu dalilinsa. Dole Zura ta karasa sauran biskit ɗin da Anta Fa'iza ta bata. Ta shiga toilet ta sha ruwa sannan ta kwanta ciki na mata kukan yunwa. Washe gari Juma'a tun 7:30 Hamza ya fita zuwa site ɗin da suke wani gini. Dama a daren Izzatu ta kai ƙarar Zuhura wai ta mata rashin kunya. Da safe ta sake tuna masa ya ce idan ya dawo zai maganin abin. Yau kuwa bakin shayi aka kai wa Zuhura a matsayin karin kumallo. Bata nuna damuwa ko kaɗan a fuskarta ba lokacin da Tala ta kai mata. Ta san Izzatu neman ta take yi da fitina, ita kuma ba za ta biye mata ba. Bayan ta gama sha ta ɗauki kofin ta sako ƙasa. Jiniyo ne ya tare ta a ƙofar kicin ɗin. Zuhura me yasa kika daina cin abinci tare da mu? Shafa kansa tai. Babu komai, na fi so na zauna a ɗaki ne. Hannunta ya riƙe. To ni ma zan riƙa zama a ɗakin ki. Khalifa ya taho da sauri shi ma a hirar da shi suka haɗa ido da Izzatu. Ba shiri ya koma ɗakinsu don ya san ma'anar wannan kalla. Tsawa ta daka wa Jiniyo ta ce ya bar gurin. Ni momi ki kyale ni, Zuhura is my new friend. Ya faɗa yana buga kafafuwansa a ƙasa. Ƙarasowa ta gabansa tana kallon yadda Zuhura ta riƙe hannun shi. A sakar min yaro ko? Zuhura ta durƙusa a gaban Jiniyo. Kaga tun da momi ta ce ka tafi to ka zama yaron kirki kaji? Wata rana har goya ka zan yi. Amma yanzu idan kana rashin ji to babu ruwana da kai. Murmushi yayi wanda ya ƙara fito da kamanninsa da Hamza. Fiyo miss? Ya faɗa yana tsalle. Dariya kawai ta dan bata gane abin da yake nufi ba. Ga mamakinta sai ya ɗage mata kiss a goshi da yake a durƙushe take a gaban shi. Izzatu ko ta fusgo shi tana faɗa. Mu je ne maka brush. Je da ka taɓa wannan ƙazantar da bakinka. Ta faɗa tana galla Zuhura harara. Ita kuwa bata tanka musu ba har suka shige ciki. Mamaki take yadda yaro ƙarami ya iya iskanci. A cewar ta kiss ai na marasa kunya ne. Bata bar gurin ba Anta Fa'iza ta yi sallama. Da sauri ta taro ta ganinta da kaya niki-niki. Kwalayen jus ne guda 4 da kuma ruwa 2 da kek na kwali da kuma biskit. Sai da suka gama hawa da su Anta Fa'iza ta sake fita ta ɗauko wata katuwar kula da taimakon mai adaidaitan da ya kawo ta. Zura ta ce Anta Fa'iza waɗannan kayan fa. Bari dai na sallama mutumin nan ina zuwa, cewar Anta Fa'iza. A falo ta jira ta har ta dawo. Bayan sun gaisa Anta Fa'iza take ce mata kuɗin da na karɓa a gurin ki ne shine ne wannan siyayya. Kin ga anjima za a kawo miki gara, sai ki ba wa baki. Sauran kuma ki aji ki amfani da su. Ta nuna kular. Can kuma meat pie ne da spring rolls, shi ma sai a basu. Da kuka Zura ta rungume Anta Fa'iza tana godiya. Hayaniya Izzatu ta soma ji a falon ta fito. Mata ta gani waɗanda bata sani ba a zazzaune suna ta hira, ana ta ƴan ciye-ciye. ƴan uwansu Zuhura ne da wasu maƙotansu har ma da mamansu Anta Fa'iza. Basu jima ba sai ga su mama Mariya, Jidda da Umma Hani matar Ibrahim. Cike da kunya Zuhura ta gaishe su. Mama ta ce duk ƙannanki ne kike durƙusa musu. Tashi abinki kin ji matar yaya. Kunya take ji sosai yadda mama take janta a jiki kamar wata ƴarta. Su Umma sun yi matuƙar ƙoƙari gurin kayan garar da suka kawo mata. Mama kuma ta ba su tukuici suka fara shirin tafiya saboda kada a rufe tituna tun da Juma'a ce. Izzatu kam koma ta yi ɗaki ba tare da ta sako sun gaisa ba, ta ɗauki waya ta kira Hamza. Shi da accountant ɗin kamfaninsa ne suke lissafin kuɗi. Da yadda zai yi haɗa kuɗin nan ƙoƙari yake yi. So 3 tana kira bai ɗauka ba saboda abin da yake. A na 4 ne ya ɗauka a ɗan fusace. Easy, what is it? Ko ni ban san abin da yake faruwa a gidan nan ba. Amma ga su mama nan da wasu mata da ban taɓa gani ba a cikin gidan. Kamar wata walima suke yi ne oho, ana ta dai ciye-ciye a falo. Tebur ɗin gabansa ya buga rai a ɓace. Ya rasa wani irin abu ne ke faruwa da shi. Wani irin taro ake a gidansa wanda ba shi da masaniya a kai. Tunda Izzatu ta ce har da mama gare ya kira ta ya ji ko meye. Don haka ya ta kiran wayar mama amma bata ɗauka ba. Suna can ana ta shigo da kayan gara cikin falo. Ta tambayi Zuhura ina mukullin kicin ɗinta sai ta ce mata baya gurinta. Jin bata ɗauki wayar ba ya sa ya haɗa kayansa ya ce da accountant ɗinsa zai je gida ya dawo. Yana fita Mr. Oscar ya fara haɗa takardun da ya zo da su wurin. Check sai gani har guda 4 na miliyan 10 da Hamza ya saka wa hannu. A take zuciyarsa ta soma rawa. Kamfanin nan na Hamza na nema ya durƙushe duk su rasa aiki. Gara kawai ya taimaki kansa. Guda ɗaya ya ɗauka ya fita, shi ma ya rufe ofis ɗin ya yi hanyar banki. Ko da Hamza ya iso gidan duk matan sun watse, sai Anta Fa'iza da su mama kawai. Izzatu na ganin shigowarsa ta windo ta fito daga ɗakinta, sai a lokacin ta gaishe da mama. Mama ko kallonta ba ta yi ba ta ci gaba da tambayar Hamza ya aiki. Baya jin daɗin yadda iyayensa ba sa shiri da Izzatu. Ta sake duban Mariya tana tambayar ta ya yara. Ita ma bata kula ta ba. Nan fa Hamza ya so ma faɗa akan me za ta share matarsa. Jita ta ce wallahi mun fi awa 1 a gidan nan yaya, amma bata fito ta gaishe da mama ba sai yanzu. Kallon maman ne da ke tambayarsa ina mukullin kicin ɗin Zuhura dan suna so su zuba kaya a ciki.
sai a lokacin idanunsa suka kai kan kayan, kamar ya tambayi ko na me, sai kuma ya fasa, ya bata amsa da yana ɗaki, bari in ɗauko. Mama ta ce a'a, zauna mu gaisa, ai yanzu zan tafi, ke Zuhura je ki ɗauko. Dibi ta so mai idan bata san inda za ta duba ba. Izzatu ko ta daɗa shan kunu, shi kuma ya ɗan wayance ki duba bedside drawer ta ɓangaren dama. A sanyaye ta hau sama, ita da sau ɗaya ta shiga falonsa bata gane inda ma yake nufi ba. Suna nan ne suka fito daga ɗaki suna murna sun ga Grams. Jin Zuhura shiru ya sa mama ta tambaya. Hamza ya ɗan murmushi ya ce bari na bi ta. A falon take a tsaye tun da ta shiga ɗakin. Bata ankara ba ta ji ya shigo ya rufe kofar har sai da gabanta ya faɗi. Hannunta ya ja zuwa cikin ɗakin ya matse shi da ƙarfi. A tsawace ya ce what the hell is happening a gidana? Jikinta ne ya soma rawa ga hannunta da ya matse mata. Idanuwanta suka ciko da hawaye. Ya sake matsa hannun nata yana daka mata tsawa. Na ce me ake yi a gidan nan? Kayan gara ta aka kawo. Ta faɗa hawaye na soma ɗigo mata. Kin faɗa min za a kawo gara? Ta yi saurin girgiza masa kai. To abincin da aka ci a falon fa, daga ina aka samo su? Shiru ce saboda yadda hannunta yake mata zugi. Baki da baki ne? Nan ma bata yi magana ba. A dole ya sake ta ya ɗauko mukullan sannan ya nuna mata toilet. Ki shiga ki wanke wannan munafikin hawayen. Da gudu ta shiga ko da ta fito yana jiranta suka sauka tare. Mama tana murmushi ta ce daga ɗauko kuma mukulli sai a shanya mu yaya. Shi kuma ya kalli Zuhura yana faɗin abu ne ya shigar mata ido, shine na tsaya wanke mata. Kowa sai sanni yake mata ana tambayar ta ko ya fita. Buɗar bakinta kawai sai ta soma kuka. Mama ta tashi da sauri tana tambayar ta me aka mata. Shi ma Hamzan tambayar da yake mata kenan a ɗan tsorace. Tana kukan ta ce idan ne yake zafi. Mama ta rungume ta. Yaya ka ce yar ta sarauniyar shugaba ce. To sanni kin ji Fadimatu, ki daina kukan. Idan bai fita ba sai ku je asibiti. Kai kawai ya daga yana kallon Zuhura cike da tsoron kada ta faɗa abin da ya mata. Sai da aka gama shigar da komai kicin din sannan mama ta miƙe tana faɗin me yasa har yanzu ba a fara mata gyaran kicin din ba. Hamza ya ce sai weekend mai aikin zai zo. Tare suka fito da Anti Fa'iza suka sauke ta a hanya. Zuciyar mama na ta mata wasu wasan dalilin kukan Zuhura. Bata sani ba ko abu ne ya faɗa mata idan, amma kuma kamar ta rame. Kamar Hamza ya dawo daga raka su mama mota ta yi saurin shigowa ta hayewar ta sama tana murza hannunta wanda Hamza ya matse mata. Tala kuma ta shiga kwashe tire din da aka yi amfani da su. Sai Izzatu ta zo ta tsaya a kanta. Na ce Tala ko kin gaji da aikin nan ne? Ido ta zaro. A'a Hajiya, wani abin ne ya faru? A ranar ta Izzatu ta yi. Jiya ban yi miki magana akan yi wa yarinyar na amfani da kayana ba ne? Tala ta ce Allah sarki, ai na ga har da maman Alhaji ne shi yasa na ɗauko musu. Amma ki yi haƙuri. Izzatu ta ce ba mamansa ba ce, kishiyarta ce. Kuma na ƙarshe kenan da zaki ƙara ɗaukar kayana ki amfani da su. Wallahi idan kika ƙara ɗaukar kayana kika karrama bakinta sai kin koma ƙauyenku. Daga nan ta juya ta koma kan kujera ta zauna tana huci. Tana jin haushin yadda mama da Mariya suka ki amsa mata gaisuwarta. Kwafatai, idan ma rawar kai suke akan wannan amarya to ta kusa barin gidan nan. Su ba su san wasa ba? Daga yin abu dan nishaɗi za su ji haushin abin da na yi wa Zuhura har su aura mata mijina? Tana ta faman karkaɗa kafa tana mita a ranta Hamza ya shigo yayi hanyar sama. Dan tsaba sauri da bibiyu yake tsallake bena. Murmushin mugunta tai. Allah ya sa daga nan ya sake ta kowa ma ya huta. Zuhura ko tsaye take gefen kujera tana hawayen yadda hannunta ke mata zafi. A hankali ta furta Allah ya isa na. Da wa kike? Ta ji Hamza ya faɗa yana shigowa ɗakin. Duda ta tsorata fuska sharkaf da hawaye ta murguɗa masa baki. Da wanda ya tsargo. Baki Hamza ya saki. Lalle yarinya nan bata da kunya. Shi fa yanda yake jinin rashin kunya ne yasa baya ma shiga sabgar autarsa Hamida dan tsiwa ne da ita. Ke da ni kike? Share shi ta ci gaba da matsa hannunta. Ba kya ji na ne? Na ce ni kike wa Allah ya isa? Wage ta so mai hagu da dama ita a dole bata san da wa yake ba. Ransa ya ƙara ɓaci yayi kanta. Da gudu ta shige cikin ɗakin bata tsaya ba sai da ta kai bango. Shi kuma ya sa kafa ya bugi kofar da ƙarfi daidai da bugawa zuciyarta. Sai rarraba idanu take. Wani irin kallo yake mata kafin ya sake cewa biki ji ina tambaya ki bane kika min shiru saboda kin raina ni? Tsoro kam ta gama tsorata amma ta rantse ba za ta yi shiru ba. Ta dube shi tana faɗin au, dama da ni kake? Magana ta sake sosa masa rai. Ya biyo ta har inda take tsaye a jikin bangon. Nan fa jikinta ya soma rawa. Tana ci gaba da hawaye ta ce to ai ni ji ne ka ce ke. Kuma ni da aka haife ni baba saniya da rago ya yanka aka raɗa min suna Fatima. Da yake sunan innarsa ne da kuma ummana shine ake kira na Zuhura. Ta ƙara turo baki. Sai ka zaɓi ɗaya a ciki, amma ni ka daina ce min ke kamar wata. Leɓanta ya riƙe da yatsunsa biyu wanda ya hana ta ƙarasa magana. Zafin da ta ji ya sa ta fara ƙoƙarin cire hannunsa. Idan biki tsaya ba sai na tsinke miki wannan bakin naga wanda zaki dinga tsiwa da shi. Idanuwanta suka furfuto sai hawaye shar.
Sai a lokacin ya ƙare mata kallo. Ba wani tsawon kirki ne da ita ba, kuma tana da jiki madaidaici. Kalar fatar ta bata da haske sosai, amma kuma ba za a kira ta baka ba. Akwai ta da idanuwa masu kyau, ga hanci da baki 'yan madaidaita. Banda rashin iya kwalliya da ita ma za ta iya shiga jerin matan da ba su da muni. Hijabin jikinta ya kalla sai ya ga duk ya sha hawaye da majina. Sai a lokacin ya ji ƙyanƙyami ya sakar mata leɓe. Ta karkace baki ta sake cewa Allah ya saka min. Tana faɗin hakan ta yi saurin hawa kan gadon za ta zagaye shi ta gudu. Shi kuma ya sa hannu ya fizgo ta da ƙarfi har sai da ta saki ƙara. Manne ta yi da jikin bango ita kuma tana jira ta je ya sake kama leɓenta. Shi kuma ya sa yatsunsa ya mata ɗalli guda 3 masu zafi a bakin nata. Ta sake cewa Allah ya, bata ƙarasa ba ya ƙare mata guda 1 wanda ya fi wancan zafi. Nan da nan ta soma kuka mai sauti. Irin kukan nan da idan ta fara a gida har sai makota sun leko an bata haƙuri take dainawa. Hamza ko sai huci yake dan ɓacin rai. Me yasa Alhaji zai haɗa shi aure da wannan yarinyar mara kunya? Gashi ta kafe shi da idanuwa kamar wani sa'anta. Yi min shiru, ya faɗa da ƙarfi. Tsab kuwa ta haɗiye kukanta. Ina so ki san cewa ni ba a min rashin kunya. Sannan idan kika ƙara min Allah isa sai na dirje miki baki. Kina ji na? A hankali ta gyaɗa kanta domin ta ji zafin abin da ya mata. Good. Yanzu me yasa biki faɗa min za a kawo gara ba? Kuma a ina kika samu abin da aka bawa bakin? A hankali ta ce an ta Fa'iza ce ta kawo. Ga gidan yunwa ko? Shine abin da za a bawa baki ma sai kin roƙa don ki jawo min magana a ce bana kula da ki. Hannu ta sa ta rufe bakinta sannan ta ce ni ma ban san za a kawo ba sai jiya. Kuma ban ganka ba da daddare na faɗa maka. Ni duk abin da kuke min ban ji haushi ba sai. Sai me? Ya tambaya ganin ta ki ƙarasa magana. Ba komai, ta sunkuye da kanta. Zare mata ido ye. Ba za ki faɗa ba sai na ƙara ɗalle miki baki? To ba kai ne jiya ba ka ce za ka aiko min da abinci amma na ji shiru. Da daddare ma ka bar ni na kwana da yunwa. Wani iri ya ji a jikinsa. Kika kwana da yunwa? Nufinki ba a kawo miki abinci ba? Za ka ce baka sani ba ne? Au, ta yi saurin rufe kanta da hijabinta kada ya sake mata wani abin. Ga mamakinta sai ta ji shiru, ko da ta ɗago har ya kai bakin ƙofa. Sai kuma ya jiyo, da sauri ta sake rufe bakin nata. Ki ɗin kicin ɗin ya jeho mata. Gashi nan zan sa a haɗa miki gas kuka. Bai kula ba ya fice wasa. Ki kuwa ashe a goshinta ya same ta. Nan ta so matsalle tana ihu. Allah ya isa na, ta faɗa a hankali. Ƙasa ya sauka ya sami Izzatu tana ta kallo. Tana ganinsa ta taso. Baby, hannunta ya ture daga shirin taɓa shi da take. A wani dalili ne jiya biki ba yarinyar nan abinci ba? Wani irin kallo ta masa. Why do you care? Saboda matata ce, haƙƙina ne na ciyar da ita. Matarka fa ka ce Hamza, har Zura ta kai matsayin da zaka haɗa ta da ni? Wallahi to sai ka sake ta yau. Wayarsa ce ta soma ringin. Yana duba ya ga manajan bankin da yake tura Inuwa ne ya karɓo kuɗi don ci gaba da aikin ginin da suke yi. Izzatu ko sai faɗa take yana ɗaga mata hannu ta yi shiru amma ta ƙi. Mr. Oscar kuwa ya gama tsorata tunda ya ji manajan ya ce bari ya kira Alhaji Hamza don ya tabbatar shi ne ya aiko shi. Ya gama hango kansa a matsayin korarre daga kamfanin, kila ma a rufe shi. Bayan sun gaisa manaja ya ce Alhaji dama na kira ne don na yi confirming. Kai authorizing check na miliyan 10? Gefe Hamza ya koma amma Izzatu ta sake binsa tana faɗin wallahi yau ko ita ko Zuhura. Don haka bai ji lokacin da manaja ya ce mishi Mr. Oscar ne ya zo karɓan kuɗin ba. Amma da yake ya san ya tura Inuwa sakatare ya karɓa sai ya ce kawai ya aje waya. Ya jiyo ransa a ɓace. Izzatu ki shiga hankalinki da ni wallahi. For God's sake ya kike so na yi da rayuwata? Daga ke har yarinya nan da kika yi sanadiyar zuwan ta gidan nan ba kwa gabana. Dukin birkita min lissafi lokaci guda. Da kamfani zan ji ko da masifarki. Come on, get out of my way. Ya ture ta ya fice a fusace don ya kusa makara a masallaci. Mr. Oscar kuwa mamaki ne ya kama shi lokacin da manaja ya ce ai an bada odar a bashi kuɗin. A tsorace ya karɓa jiki na rawa yana ta tunanin kada a ce ya dawo da su. A daidai bakin gate suka haɗu da Inuwa sakatare. Cikin Mr. Oscar sai da ya wani murɗa sosai. Ji yake kamar ya saki zawo don firgici. Inuwa ya ce Oscar kai ma ashe kana bankin. Ni ma sauri nake kada su tashi ka san yau Friday, oga ne ya aiko ni. Kai kawai Oscar ya gyaɗa masa ya gaba yana kankame jakar kuɗin. Inuwa dai bai kawo komai ba ya shiga bankin. Shi ma wurin manaja aka kai shi saboda yawan kuɗin. Manaja ya ce kuma kaga yanzu nan ma'aikacin kamfanin ku ya karɓi the same amount, shi ma miliyan 10 ne. Hala wani babban project ɗin ne da ku. Inuwa sakatare ya ce au, Oscar ma kuɗi ya karɓa? Manaja ya ce ai har oganku na kira ne confirming. Inuwa ya mamaki, dan ya san shi kaɗai oga yake aika ya karɓo kuɗi a banki. Faɗan da Hamza yawa Izzatu ya sa ta kuka sosai bayan fitarsa. Kwana 2 a tsakani yana share lamarinta. Ranar Monday ma ran kowa a ɓace suka rabu, saboda sun kwana suna fushi da juna.
ita ta dage sai ya saki Zuhura idan yana son zaman lafiya. Takaicinsa shine kamar bata san mahaifinsa ya masa katanga da sakin Zuhuran ba. Ita ko babu ruwanta, ko Alhaji zai fushi da shi ita dai kawai bukatar ta biya. Ko kula ta bai yi ba ya fice abinsa. Saboda ɓacin rai wata jaka ta ɗauko tana ta kuka tana sa kayanta a ciki. Sai da ta gama sannan ta kira mahaifiyarta ta sanar da ita za ta taho gida. Idan ma babu jirgi za ta ɗauki shatan mota. Da kyar Raliya ta samu Izzatu ta faɗa mata abin da ya faru. Tsaki Raliyan tai. Ni ban san baki da hankali ba sai yau Izzatu. Yanzu sati ɗaya da zuwan yarinya har kin karaya? Ai duk ke kika jawo kanki. Muryarta har ta dashe don kuka ta ce, "What do I do, mom? Ba zan iya zama da wata mace a gidan nan a matsayin kishiya ba." Raliya ta ce, "Calm down. Yanzu abin da nake so da ke shine ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki." A ɓangaren Hamza kuwa ya haɗu da Inuwa a wajen da suke gini. Yake tambayar shi ko bai je banki ba ne ranar Juma'a don bai ji alat ba. Ikon Allah, kuma na je ranka ya daɗe har ma na haɗu da Oscar. Saƙon yana cikin mota ta, bari na je na ɗauko. Hamza ya dakatar da shi, bari sai mun koma ofis. Yau kam Zuhura ta yi mamakin abincin da aka kawo mata. Duk da ba shi da yawa sosai amma ya fi abin da aka saba zuba mata. Da la'asar ma Izzata har ɗaki ta zo ta ce mata wai za ta je unguwa. A ɗararra Zuhura ta amsa, to Allah ya kiyaye hanya. Bayan ta tafi ta tashi ta je inda Izzatin ta tsaya zuwa bakin kofar ta karanta Ayatul Kursi ta tattofe ko ina. Irin wannan makircin na kishiyoyi ai mun saba jin labarinsa. Ta faɗa a fili tana ɗan duba ko an barbaɗa mata wani abin. Kin gama yi min masifar yau ki zo ki ce min za ki fita kamar ni ce wannan ɗan gatan mijin naki? Ga mamakinta da Izzati ta dawo tare da yara sai da suka ƙara zuwa ɗakin ta ce mata ta dawo. Da ɗan murmushinta na tsoro ta ce mata sannu da zuwa. Zuciyarta ta gama bata akwai abin da ke shirin faruwa ko zai faru. Ranar Hamza bai samu dawowa gida ba sai wajen 9 na dare. Dan gidansu ya biya, har mama ma take tambaye shi yaushe zai kawo amarya. Da me ya ji a zuciyarsa? Yanzu jira ake ɗauko wannan ƙazamar a motarsa? Babu yanda ya iya ya ce mata sai weekend. To Allah ya kai mu. Idan zaka kawo ta sai ka biya da ita gurin iyayenta ta gaishe su. In ji Hajiya. Lokacin da ya shiga falon gidansa tsit, ya san su Khalifa sun yi bacci saboda makaranta. Dainin ya kalla ya ga an jera kwanuka kamar ana jiran baki. Ko bi ta kai bai yi ba ya haye sama ya shige ɗaki. Abin da ya kwana biyu bai gani ba ne. Izzatu ta gyara ɗakin tas, sai ƙamshi ke tashi a ko'ina. Murmushi yayi, ya san tana neman shiri kenan. Ya kasa da takalmi ya ajiye, yana cire safa ta fito daga toilet ɗinsa sanye da wata iriyar rigar bacci mai matuƙar kyau. Binta yayi da ido har ta ƙaraso gabansa. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, ta sha kwalliya. Safar ta ƙarasa cire masa sannan ta rage masa kayan jikinsa. Bata ce komai ba, shi ma bai yi magana ba. Ta kai shi toilet ta taimaka masa ya wanka. Abin da ta daɗe bata yi ba tun kafin ta yi wa Zuhura April Fool. Sai da ta gama shirya shi suka je dining ta bashi abinci da kanta. Da ta tabbatar ya ƙoshi sai suka koma ɗakinsa. Durƙusawa ta yi a gabansa, gwiwoyinta a ƙasa ta soma kuka. My sweet baby, na san na ɓata maka rai da yawa a iya zaman da muka yi da kai. Amma ina roƙonka don Allah ka yafe min. Hannuwanta ya kama zai tayar da ita ta ƙi tashi. Ba zan tashi ba har sai ka faɗa da bakinka ka yafe min. Na janyo maka auren da mu dukanmu ba mu shirya masa ba, sannan ita yarinyar na ɗauki alhakinta. Kukanta yake ji har cikin ransa. Ta yadda ita yi tsaye ya rungume ta yana rarrashi. Komai ya wuce izi tunda dai kin gane kuskurenki. Kisan ɗinta ya so yi, dan shi kanshi ba ƙaramin misin ɗinta ya yi ba. Wani daɗi ta ji yana ratsa ta, ita ma ta biye masa. Sun jima a haka kafin ta ce, Hamza biya, ina zuwa. Sai da ta yi da gaske sannan ya sake ta ta fita. Ɗakin Zuhura ta je, lokacin Zuhura tana waya da Hajara suna ta hira kamar ba ta da wata damuwa. Ganin Izzatu a bakin kofa ya sa ta yi saurin sallama da Hajara. Da fara'arta kamar Izzatin da ta fara sani ta ce mata ki zo mi magana a ɗakin Hamza. I hope dai ban takura miki ba. Zuhura ko kallanta kawai take da mamaki. Ga wata irin riga ta saka. A ranta ta ce wasu matan dai ba su da kamun kai. Yanzu me na shigo min ɗaki tsirara. Mayafinta ta ɗauko ta yafa ta bi bayanta. Suna zuwa Izzatu ta faɗa jikin Hamza wanda yake sanye da wandon bacci kawai. Shi kuma ya ɗora daga inda ya tsaya. Zuhura ko ta yi saurin ritsa ido ta juya baya ta ce wayyo na shiga uku iska. Hamza na ganin ta yayi saurin ture Izzatu ya daka mata tsawa. Idan kika kuskura kika ce iskanci sai na ɗalle miki baki. Kina hauka ne zaki shigo mana ɗaki babu sallama? Izzatu ta sake rike shi ta ce ni na kirawo ta bebi. Ba shiri ya ɗauko rigarsa ya saka. Bai ma kula gaba a baya ya sa ta ba saboda tsabar kunyar da ya ji. Zuhura ta gan shi a haka? Lallai sabon raini ya shigo kenan. Ai shi kenan. Wallahi ni ba su saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.